shi kadai ya bi makan sanin yadda ya daidaita yana saman komai babu ta halitta ta Allah ba sai ke ciki sa shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da bawan Allah ya zo wajen sai ce masa baiwansa ta masa laifi ta hanyar kura ta cinye ɗaya daga cikin dabbobinsa ya kasa yin hakuri ya mare ta har sai da ta fadi sai kuma ya dawo yana tausaya mata saboda halin da ya ta shiga ciki sai ya ga cewa ya kamata a ce ya ɗinta ta me ya faru ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zo da ita sai ya zo da baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta ce mata aina Allah ya ce mata ina Allah madaukakin sarki yake ka duba ga yadda ta bashi ansa wacce take cike da ilimi take ce masa Allah madaukakin sarki fi sama yana sama komai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ni kuma waye ne ta ce masa anta rasulullah kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atikha innaha mu'mina yace ka enta ta duba cewa mu'mina ce wannan shine abin da Allah sai ke sanya a cikin kullum mutane cewa Allah yana sama komai kuma saman sa ya girma ya fi komai girma shi yasa lokacin da Abu Mas'ud yake dukan wani bawansa ya dauki bulala yana ta dukansa wani yana daga cikin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa habbansa girma na ubangiji da su ƙara jin tsoronsa su ƙara kusanta kansu zuwa ga Allah mai lokacin da wannan bawan Allah yake dukan bawansa shi yake ba da labari yake cewa fasami'tu sautan lam atabayyana min shiddati ghadabi sai na ji wani sauti a bayana yace ban gane mai sautin ba ban gane muryar kowa ne ba saboda tsabar fushi da ni bawansa ya masa laifi sai tsabar duka sai ka duba ka ga wasu kalimati da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba ka ga irin zuciya ta sahabbai wacce ake son kowane mu'mini ya zama cewa kai kokari ka tankwara zuciyarka ta zama irin haka mutumin da yace ban gane kowa kin magana ba amma dai na ji wannan magana da daga baya saboda ta bayana amma saboda tsabar fushi ban san cewa kowa ne yace faltafatu fa ida ana da rasulullah yace sai na waiga sai daga manzon Allah ne shi shine wanda yake magana ka duba ga wannan kalimati da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace masa i'lam aba mas'ud anna Allah aqdaru alayka minka ala hada al-had Allahu akbar yace masa Abu Mas'ud yace wallahi ka sani cewa ubangiji ya fi iko akan ka fiye da ikon ka da kake da shi akan wannan ma'anansa kan ga cewa wannan bawan ba shi da abin da zai kana zaluntarsa akwai wanda yake shi ne mahalicci ba shi gaba kidansu wanda yake kana ciki kuma ikon sa ya wuce duk inda kake jira saboda haka tsoronsa ka duba wani irin infiali wannan bawan Allah ya ce fasa sautu yadi ya ce ban san lokacin da wannan bulalan ta fara daga hannuna ba ya ce sai na kalli manzan Allah bulalan ta fara saboda maganar tamun kai saboda an gaya mishi ne girma na ubangiji da kuma iko Allah ba su ke a kansa ya ce bulalan da sai ta fara daga hannuna ya ce kawai sai na kalli manzan Allah da ce masa ya Rasulullah huwa hurri wajhina ya ce ya Rasulullah na inta shi saboda Allah madaukakin sarki ka duba mai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda al'amarin ba wasa bane ya wuce duk inda muke tunani ka duba mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ama annaka law lam taqulha la nafahatka ya ce masa tabbas da baka faɗi wannan kalmar cewa ka inta saboda tabbas sai wuta ta taba wutun jahannam wallahi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyar wannan bayan Allah haka sahabbai suka tarbiyyar wanda suka fi haka sahabbai suka wanda suka bi su tabi'un suka tarbiyyar wanda suka same su haka ji ba da ji kowane musulmi yana kokari ya gaya ma ɗayansa jikokinsa da wanda su dan baya ya faɗakar da su na abin da ya san daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kunshi girma da Allah jama'a idan muka ce za mu yi magana akan girman ubangiji lokaci ba zai yi sauki kuma babu wanda ya isa ya maka magana ya gaya maka haƙiƙanin ila ubangiji babu wanda ya isa ya gaya maka menene mahiyya da girman Allah ba ta saki domin Allah ba saki ya wuce ka duk wasu khasa'is na mutum duk wasu khasa'is na halitta duk wasu tafasir na wanda ake tabbatar ma halitta Allah ba su nan ba su ko ka ji wata siffa da ta yi kama da wacce mutum yake da ita kawai a wajen suna ne amma hakikani sun bambanta ta Allah mara saki ta siffa da girma ta bawa na Allah mara saki mala'ika ne aljani ne dabba ce mutum ne koma wani ta siffa da kaskanci da kuma rauni wannan shine bambancin Allah madaukakin sarki da halittunsa shi yasa kamar yadda muka ce ka duba kullu Allahu ahad daga cikin khasa'is da mutum shine haihuwa da kuma ya zama cewa waya fito daga wani abu
Allah ma sake ga maka cewa shine al-ahad wanda yake as-samad shine wanda yake guda daya makadaici as-samad as-samad ma'ana ga baki ɗayan halittu ta su musu ne duk wata halitta komin girmanta komin karfinta komin ikonta ga baki ɗayan halittu suna komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki a wajen bukata as-samad shine wanda ya cika ya zama ya isa ya cika dukkan wasu sifofinsa da shugabancinsa da ikonsa da kadaitarsa da halittarsa da juyi al'amuransa da kasancewar cewa shine wanda yake jibinta al'amura ga baki ɗayansu sannan kuma ka duba gani Allah marusaki ya ce Allah marusaki shine wanda bai haihu ba kuma ba a haife shi ba ma'ana kenan Allah marusaki ba shi da uwa kuma ba shi da saboda waɗannan abubuwan gaba ɗayan sifofi ne na mutum kuma bukata ce ta yake samu wani abubuwa Allah marusaki ba shi da wallahi kun wallahu ahad kawai da zamu samu fahimce ta isa ta ga maka cewa lalle Allah marusaki ba karamin abu bane wanda za a ji wanda ya kamata cewa duk wani babu Allah ya Allah marusaki shine wanda ya kuma girma kuma ya kamata cewa lalle bayan jin wannan suna bayan jin irin waɗannan darussa bayan jin irin waɗannan abubuwa halakat wanda suke tunawa bayan Allah ubangijin su ya kamata cewa kowane musulmi ya sanya a cikin zuciyarsa tsoron Allah marusaki so bayan Allah wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya kunshi wanda siffar ta Allah madaukakin sarki wacce take ita ce siffa ta girma ta ɗaukaka na Allah madaukakin sarki wacce kuma take abin da take wajibta wa mutum shine mutum ya gane cewa lallai ubangiji shine wanda ya komai girma kuma shine wanda ya bauta masa kuma babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi duk wani abin da ake bauta ma wanda ba shi ba kai ne kuma sannan bauta ma wani Allah tana arwada mutum zuwa ga halaka da musiba wacce take akibanta ba abin yabo bace saboda haka kan haka muke wajja kira zuwa ga duk wanda yake jin irin wannan darussa irin wannan fadakarwa cewa ya saurara da irin basira ya tabbatar da cewa zuciyar shi ta kankana don ta gane cewa lallai ubangijinsa ya fi karfin wasa kuma don ta sa cewa wannan shine zai zama ma'ana nukta na canji a cikin rayuwarsa nukta na canji a cikin rayuwarsa ya bude sabon malaf tsakanin shi da ubangijinsa duk wani abin da ya sani cewa wanda Allah yana yi wanda Allah baya so daga yau sai ya ci shi saboda haka Allah madaukakin sarki mai iko ne mai girma ne kuma girman sa ya wuce duk inda muke tunani ran da ya kama wanda yake saba masa babu wani abin da zai ci babu wani abin da zai kubutar da shi saboda haka Allah madaukakin sarki abin tsoro ne ya kamata bayan Allah ga baki ɗaya su tsoron su koma zuwa gare sa domin shine saboda girman sa babu wani abin da idan kana jin tsoron sa face sai kana gudun sa amma Allah mai saki in kana jin tsoron sa girman sa ya wuce duk inda kake tunani babu inda zaka je ka fike sai dai ka koma zuwa gare shi to saboda haka akan haka muke wajja kira zuwa ga bayan Allah da baki ɗayan su musulmi ciwo shi kokari mu tuba duk wani abin da muka san Allah mai saki baya so aje kuma mu nemi Allah mai saki ya gafarta mana ya fi mana komai innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I seek refuge in Allah from Satan, the outcast. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Praise be to Allah, Lord of the worlds, the Beneficent, the Merciful, owner of the Day of Judgment. إياك نعبد وإياك نستعين. Thee alone we worship. Thee alone we ask for help. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Show us the straight path, the path of those whom thou hast favored, not the path of those who earn thine anger, nor of those who go astray.